Assalamu alaikum Malam Zanzaro, barkar da arziki. Domin ka samu karuwa zogale mai kozo ta haihu. Don Allah ka je ka ce mata ta zauna yaron nan ya mutu. Da wani zan ji, da hidimar sallah zan ji ko da suna abinci ma gagara ta kai wanda za mu ci. Wai kawai yanzu wai shikenan wai a ce wai ina nan ina zaman kuka na takaici wai kuma ka zo ban ka ce zogale mai kozo ta haihu. Na bi haihuwa kwararo da gudu. Ba don Allah. Kana ji Hazzan Horama da wacce zaka ji. Malam Zanzaro shiru share hawayenka. Domin komai daraja gwamnan jihar Zamfara His Excellency Dr. Bello Matawallan Muradun Bardan kasar Hausa Shatiman Daular Usmaniya tare da nagartaccen mataimakinsa mai rika masa bangaren ayyukan alkhairi His Excellency Sanata Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau ya ware makudan kudade domin a sau raguna da shanu a raba ga al'ummar jihar Zamfara domin su yi sallah cikin walwala da jin daɗi wanda hakan ya samo nasaba ne irin tausayi da jin kai na Dr. Bello Matawallan Muradun Bardan kasar Hausa. To Allah kai man shi ko an tarha maka mari ni har yanzu ban gamsu ba. Ina maganar ma a ci a goshi tunda ba zaman lahiya jihar Zamfara. To yanzu kan an zo wajen da zani gaya maka cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya kaddamar da wata runduna wacce za a yi haɗin gwiwa a shiga daji domin fatattaka ɓata gari wayanda ba sa ƙaunar zaman lafiya ga al'ummar jihar Zamfara. Wato Community Protection Guard a basu ababen hawa, a basu makamai, kuma a basu almashi mai tsoka. A nan abin da ya kamata ga al'ummar jihar Zamfara a dafa ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara da addu'a ba dare ba rana dan ganin an samar da daidaito na zaman lafiya a cikin jihar Zamfara da ma Najeriya baki daya. Lauje na sha ruwan Allah hankali na ya dawo. Ubangiji dai Allah ya taimaki al'umma jihar Zamfara, ya taimaki gwamna Matawalle, ya dafa mashi a cikin lamurra ne. Wannan sako ne daga Honorable Anas Ahmad Kobi Malam Zanzaro. Nan don Allah ko zo bida ta kace ba ni nan ka jiya ko. Assalamu alaikum Malam Zanzaro. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Me gidan baya nan ya hita. Ni Malam Zanzaro ya gidan biki zani. To yayi Malam Zanzaro bari in wuce. Dan Allah kuma ki gaya Malam Zanzaro in za ya tahiya ya dinga tahiya da gashin baki ne babban makishi. La ilaha illallah Lauje, kuma haka ba aske shi ba. Na sha ruwan Allah Lauje, dan bala'i kake da ka gane ni. Na yi tunanin masu bi na ba su suka ne na ragon da na ci tun wacce shekara da kuma kuɗaɗe da abinci da ni ciwo bashi har yanzu ban biya ba kuma ga wata sallah ta taho. To in dai wannan ne Malam Zanzaro kwantar da hankalinka domin kuwa bana za ka yi layya haka biya bashi ka kuma rage kuɗaɗe cikin aljihunka domin kuwa His Excellency Dr. Abdul Aziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara kuma dan takarar sanata na yankin Zamfara ta yamma a shekara ta 2023 da yardar Allah ya ba da sako a kawo kowane gida ga kowane mutum domin ya yi hidimar sallah cikin walwala da jin daɗi. Wannan dalilin ne yasa na yi tattaki kai ma gana ka. Alhamdulillah masha Allah, shukuran lillah da shukuran ga shehi na gode. Wannan sako ne daga Honorable Anas Ahmad Kobi Malam Zanzaro tare da taimakawa sansanin Gusau Honorable Alhaji Abdullahi Sani dan Azumi.